Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Sunna a Zariya. Duk yadda za su tsogale mu fada ba za a kula su ba suna da hanya ɗaya ne wajen fada da mu. Muna da hanya 100 wajen rama fada. Ita ce hanyar ilimi. Sai ai dilin da su sai kaga kowannan su ya bace. Na rantse da Allah jama'a. Lokacin da bafara ya bugo min waya yana makyarketan murya yana cewa duk bakin da Bella ya boye min ya kama ni yace naje dattawan garin mu na cewa kaje ka roki gafara wurin malamai malamai sun tsine maka kuma ta kama ka kaje ka roki gafara ka san ba sakwace ba munafunci kaje ka roki gafara malamai sun tsine maka ta kama ka to kun ga a lokacin inda an biye fa bafara shine governor idan su malam Junaidu almajiran su Musa Luko sun fito ba farawa zai sa aje a kashe su mun kashe su mun yi asara yau wannan Junaidu da nake fadi lecturer ne a College of Education ta Sokoto masters yake da shi a education kuma suna nan suna ci gaba da da'awa a wannan lokacin malam Mansur degree shi daya yanzu fa doctor ne a wannan lokacin su Musa Luko ba su da masallaci ba su da makaranta yanzu fa suna da shi o ina wanda zai fada da su yanzu bafarawa ta kan sheke ta kan yanzu ko kansila ba zai iya tsayarwa ba kansila ba zai iya tsayarwa ba to in matasa za ku yi hakuri a da'awar mu in an tsogale mu da fada da ilimi muke ramawa da ilimi muke ramawa shine muke son a yada ilimi so much so that duk inda ka samu kanka sun tsogale ka da fada sai kai tunani o wace hanya zaka bi ta ilimi o sun tsogale ka da fada wana malami zaka nemi shawara shi malam abani shawara ya sanyi abinda malam Abubakar gume rinka dora mutane akai ke in kuka je sai malai yace a ba za a yi fada ba amma ku bari sai yace a kira wani je ka wurin commissioner yan sanda wani kace gashi nan suwana suna neman rikicin addini ya bincika wani alherin malam Abubakar gume bai taba cewa a goyi bayan yan izala ba bai taba cewa ba sai yace a bincika wanda baya da gaskiya ayi abin da ya dace da haka sai zama Malam Abubakar gun bai taba daura gindin mun yi fitina ba mu ma yanzu ba za mu daura gindin ai fitina ba sai zama Malam Abubakar gun da ilimi yake koyarwa mu ma da ilimi za mu koyar to amma baka ji ba ka san da ilimi din nan lokacin ba ta da dadi shine abin da Annabi ya wasu Umar lokacin da akai maganar sulhin Hudaybiya menene Umar yake cewa Annabi da kafirai suka fara wulakanci kafirai suka ce bana ba Umara amma kaji abin da Allah yake wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla Annabi yana saye da harama sahabbai na saye da harama ga raquma ga Makka ana hangenta tsakanin Makka da Hudaybiya fa kamar UPE ne ko gurgurje da Zariya fa ga ka ka shigo gari shekara 6 baka gari kuma an ce ba za ka shigo ba suka ce bana ba Umara sai manzon Allah ya ce na yadda sai Umar ya miƙe alasta rasulullah kai ba manzon Allah bane su ba mushrikai bane mu ba musulmi bane wa ala ma zaddaniya dan me za su wulakanta mu Abubakar ya ce kai kai hakuri wannan mutum manzon Allah ne diyar da ya haka zabi haka akai musu wulakanci amma sai Annabi ya dubi da ilimi sai aka rubuta takarda sai Annabi ya ce ku yi hakuri shikenan ba za a yi Umar ba bana sahabbai suka yi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un aka juya aka taho amma ba a shekara guda ba sai ga kafiran Makka sun zo suna cewa ya Muhammad ka taimake mu mu yan uwanka ne danginka ne mutananka da suka kafa daba bayan gari sun karya mana jali ka ce su dawo an yaga takardar sulhu manzo Allah ya ce ai haka suka ce ai dole ai haka ka taimake mu yarjejeniya mun fasa kuma ka zo ka yi umara ka gani haka ake yi jama'a so matasa ku yi hakuri amma aiki da ilimi ko ba yi da zaki a baki amma shine yake da alheri me kuke tunani lokacin da suka tsogale mu a lokacin da suka yi arresting dina yanzu sun yi arresting wani abokin mu a Kogi state su kansu sun san ƙarya suke shine na ce ku ce su ya hakuri kada wanda ya hayaniya su kansu sun san ƙarya suke kuma za su sake shi shi kuma ya daure dogara ga Allah da'awa ce suka ga za ta rayu a ƙasar Igala malami ne jama'a cikin irin waɗanda nake gaya muku jami'ar Islamiyya tana diba
daga lungu aka dauko shi dan kabila igala ne aka je aka kai shi jami'ar islamiya ya je degree shi akan hadisi ya kware ya fito da 21 yana jin yaran igala gar yana jin turanci bas yana jin hausa pes to in yazo yana da'awa abin yana firgita su suka ce za su kashe shi suka ce za su yi kaza yazo yayin masters yazo yayin phd yazo yayin zama lecturer arabic and islamic studies yana bi lungu lungu yana musuluntar da mutane yana karantar da addinin musulunci shine sai aka ce za a yi mishi sharri yau wata uku kenan muka ji wannan labarin an ce za a yi wa malam nazifi sharri kaga ya min sai nace dogara ga Allah wallahul musta'an to shine kawai sai aka zo aka kama shi aka je aka hada kai da wasu yara yan kwaya wai suka ce wai shine coordinators shine fa maganar ba jibi talata za a gabatar da shi a kotu nace wallahi dogara ga Allah da awan shi ce za ta daukaka nace amma a ga ya daliban shi kasu yi hayaniya amma su dauki lauyoyi a tafi kotu sannan a shiga jaridu a shiga internet ai tarbuce rubuce nace za ku ji sun dawo suna karyata kansu nace da haka muka yi dealing da su daya kenan na biyu da aka zo aka tsogale mu nan akan masallacin juma'a me suke cewa ga yan sanda nan ga makamai nan ga sojoji nan ha yan sanda su tafi mai duguruma nan ga inda ake yaki can daga sai ga wadanda suka shirya ci mu karatu muka shirya kun hana ai shikenan yanzu da aka watsar da su an ci gaba da sallah an ci gaba da karatu sun kunyata ko ba su kunyata ba to ahlus sunna duk inda aka tsogale ku da fada kar ku fada sai ku ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi sai ku ce gumi bai koya mana fada ba fada bai dace da mu ba karatu aka koya mana a zo a yi karatu in aka ce fada sai ku ce a mu mu iya fada ba yan iska ne suka iya fada mu mu iya ya ce amma an fada kake so tafi mai duguri in yan sanda ne ku kai su mai duguri ana bukatar su can ku kai su da maturu ku kai su fatas kuma duk ana bukatar su amma nan mu zaman lafiya bulugul maram muke so da risala kawaidi muke so da ahlari kar ku sake ko a wace anguwa ku yi fada ko ina kar ku sake ku yi fada in kuka zo kuna karantawa ina ga za ku yi nasara sai a je a hada kai da shugabanninku sai a hada kai da malamanku duk ana wannan makircin ku sani sai a je sai a ce an dakatar da wani ya daina karatu yake ce to shikenan liman an dakatar da ni to ba komai Allah ya sa albarka kuma ka ci gaba da zuwa kana sallah amma sai ka koma kofar gidanku kuma sai ka kira liman liman eh to zan bude karatu na yau a kofar gidanmu dan haka kai ne limamu muka zo ka bude mini dan karatu na ya albarka haka ne musu ayola ayola haka ne musu jama'a muka je za mu sa karatu a masallacin balalau din nan aka je aka yi makirci aka yi kutukutu aka yi kutukutu sai sakataren kungiyar izala yace a zo masallacin anguwanmu muka je jama'a sai suka koma can sai kuma aka rasa yadda za a yi mutanen yola suka zo suka ce su ma a zo a sa karatu aka zo aka sa karatu 40 hadis amma ka zo ka ga wallahi mutane na taruwa fiye da yadda ake taruwa karatun sharhu sunna nan 40 hadis kasusuwan suna nan nato da su 40 hadis nake musu fassara ka zo ka ga manyan malamai limamai alƙalai da suwaye suke taruwa ana karatun kai akwai wani dattijo da ya zo gaishe ni a gida sai da kaina ya buga alkali babbo wannan classmate din Abubakar Gumi ne ajinsa daya a Sudan ina zaune aka ce ga wani dattijo yana abin na leka daga shi algama ta wale yace a karmaka Allah modibo to muka shiga zauna yace nazo in yi maka godiya ne in yi maka addu'a Allah ya sa maka albarka ka zo kana karantar da mutanen mu hadisai yace a karmaka Allah wannan yace ai mu ba mu yi ba yace ajin mu ɗaya da Abubakar Gumi yace nan garin mu ne yace ban yi ba yace kai ka zo kana yi shine nazo in gode maka yayi wannan da shekara ɗaya Allah ya dauki ran shi sai bakin ciki ya taso musu wannan mutumin kuma ya mamaye zariya zai zo ya mamaye mu wallahi tallahi za a yi tashi hankali za a yi kaza sai na ce a'a ai ba tashi hankali muka so ba ai da tashi hankali muka zo ai da barandami za mu zo nan yo mu da muka wuce kura kuma wanda ba Kano ya wuce kura bai to da barandami ba ai ba tashi hankali nace menene aka ce sun ce ba sa so ai karatu a masallaci ne sai nace babu leji sai muka je karshen gari sai muka samu wani dan karamin masallaci gidan wani engineer nan da nan muka sa kudi muka gyara sai karatu ya koma can
shikenan sai kuma suka da suna zargin wai an kashe musu masallaci yanzu mutane ba sa taruwa sallar magarba aka ce to ko kuka ja ko kuce ba kwa so za a yaki za a yi tashi hankali muka ce ba mu iya ba haka nake so ahli sunna duk inda kuka je za ku yi karatu aka ce a yi tashi hankali sai ku ce a ba za a yi tashi hankali ba zo a yi karatu azo ai karatu mu karatu aka koya mana idan masallacin ku ne ko to ku yi maganin wanda shi yace za a yi tashi hankalin sai ku kai shi wurin commissioner yan sanda ku ce ranka ya dade masallacin mu ne wani yazo yace za a yi tashi hankali shine muke so ka kira shi ko yan sanda ko aka koya tashi hankali ka tambaye shi eh yan sanda zo aka koya tashi hankali ka tambaye shi mu karatu muka iya kun yi maganin shi idan kuwa masallacin ba naku bane fa in suka zo suka ce ku bar karatu ba haka ba za a tashi hankali sai ku ce kun bari shi karatun shine wahala ba masallacin ba sai ku je ku share wani kango sai ku je ku fara karatu shikenan abinda muke musu kenan so ahlus sunna kar ku fada da kowa kar ku rikici da kowa kar ku tashi hankali da kowa duk wanda yake neman tashi hankali sai ku ce Allah ya shiryar da kai in Allah bai nufe ka da shirya ba Allah ya hada ka da tashi hankali can amma ku ku ci gaba da karantar da jama'a kada ai muku barazana dan za a kashe ka su ce wallahi za a kashe ka su rubuto maka takarda karka daina karatu duk abin da za su ku je ku kai su kara ku je ku kai wa yan sanda ku je ku kai wa SSS ku je ku kai shikenan sai ai maganin su yau shekara kusan 27 kenan professor Dahir mai gari daga jami'ar Bayero suka ce za su kashe shi malamin mu ne mu dalibai ne yan kananan alhaki ba wani abu ba amma sai nuna mana aikace lecture yake sai zo da takarda yace ga takarda an rubuto hadda suna saboda isgilanci da kuma inda ma za su yi targeting din shi suka ce sun gane yana zuwa wuri kaza sun gane kuma su ne kaza za su kashe shi sai aka je aka kai commissioner yan sanda takarda aka je aka kira su suka yi furuci waye sa ku suka fadi wasu manyan masu kudi da shehun ne aka kira su suka yi furuci sai da suka rubuta undertaking sai da suka rubuta takarda sannan aka ba da bailin su akan sharadin cewa to wannan professor har abada in dai ba mutuwa ce yayi ta Allah da annabi ba in dai aka samu gawar shi a wani wuri su ne suka sa hannu haka aka bari har Allah ya dauki ran abin shi to ka gani saboda haka ahli sunna kar ku tashi hankali amma kuma kar ku kin karatu duk barazanar su duk hayaniyar su ku ce ƙarya kuke sai an yi karatu subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk